Aisha shin wanne ne a gaba sai an yi sako an yarda ake furcin soyayya a sashen zuciya ita yake tsaye kwanciya. Wa alaiki salam. Na wuni. Ina gajiya. Gida. Alhamdulillah. Dala nan ne gidan kubura ba? Kubura Eh. ba nan bane. Amma wani yaro ne ya mun kwatance ya ce nan ne. Ba nan ne gidan kubura ba. To. Ba daidai ba ki kwatance ba. Kubura kika ce dai ko? Eh gidan. Ba nan ne gidan To ni nan ya ce mun. In dai gidan kubura ne ba nan bane. Ki je ki ƙara tambaya. Bari ki ƙara Yawwa tambaya ta can haka. to sauka lafiya. Na gode sai an ji. Sauka lafiya. dai inda kika baro din dai nan za ki koma nan da kike ina shan kuna wani dami get Eh. Ko ai gidan na je ni kuma. nan ne dai gidan nan za ki ki ga Kai ina ne. Da kika zo ɗazu ban ce miki ba nan ne gidan kubura ba? Na faɗa miki ko ban faɗa miki ba? Ya hakuri. Na ce miki ba nan ne gidanta ba, ba gidanta ba ne. Amma Ki ba tafi. Allah. Ba nan ne gidan kubura ba. To ina ne ni wallahi na gaji da yawon nan rana yana ta duka. Sai kuma ki ba nan ne gidanta ba. Sai Allah Ba daidai aka sai gaya an miki jima. ba, yauwa. Wani gidan kubura. Dan Allah tambaya nake gidan wata kubura. Na zo ni gidan can na kai sau biyu. Yanzu yana ta cewa wai ba nan bane ba nan bane. Kuma ni abin ya fara bani mamaki ba na gaji wallahi. Shi wancan ne ce miki ba nan ne Ya gidan shi ba. nan wancan mutumi na kofar gidan can? Abin mamaki a nan ne gidan kuma. To nan ne gidan. To zo mu je gidan. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Ahmad. Malam Musa. Kwana biyu. Alhamdulillah. Wannan baiwar Allah ta tare na anan take tambaya ta cewa ta zo nan gidan kubura ka ce mata ba nan bane. Kware da gaske. Kai ka gaya mata nan gidan kubura ne? Kwarai kuwa ni na gaya mata. Na ce kai ka gaya mata gidan kubura ne nan? Ni na Ya gaya za ka yi mata. min haka? Kamar yaya zan ma. Malam Musa ya za ka yi min haka? Ba mai ɗakin ka bace? Ya za ka yi min haka? Fi sabilillahi shekara 7 ina gina gidan nan. Da kai muka fara foundation din nan amma tashin farko a ce gidanta ne. Kai ka gaya mata gidanta ne? To ba gidan ku bara bane, gidana ne. Ai ta zo na ce mata ba gidan Ba mai ku bara ɗakin ka bane. bace? Mai ɗaki na dai amma ba gidanta bane ba, gidana ne. Amma dai- Gidana ne in gaya Amma ma. dai baka kyauta ba Malam Ahmad. Ba wani rashin kyautawa. Kai ne babban wanda baka kyauta mun ba da ka ce mata nan gidan ku bara. Amma dai ai ka san wanda gida take nema. Na sani. Amma ai ba gidan ku bara bane. To ni dai ko ka ƙi ko ka so gidan ku barazanci. Ba gidan ku bara bane. Kuma in dai Hajiya. gidan ku bara za ta ce to ba za ta shiga. Nan ne gidan ku bara kuma mai ɗakin sa ce. Dan haka ki shiga tana ciki. Au daman nan ne gidan nake ta zuwa ina dawowa wallahi to sai na je